Assalamu alaikum. Don gudu shiga wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldens. A yau mun kawo muku wannan fim ɗin mai suna Ɗan Mutuwa fassarar Sultan. Gashi nan, kada ku manta ku subscribe wannan channel, ku like wannan video sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na abin da kawai za ka yi YouTube kake kallon wannan video, kawai za ka fito ka je cikin YouTube ɗin na inda kake kallon bidiyon, kawai sai ka tafa sunan wannan wajen, irin wannan wajen kenan, to direct zai kawo ka cikin channel ɗin ma haka. To wajen nan da aka rubuta ƙarshen na wajen link ɗin nan, wajen more link ɗin nan za ka taɓa kai, zai kawo ma WhatsApp group wa website. Za ka iya join WhatsApp group ɗin mu, nan kuma ga website ɗin mu za ka iya danna a kai. Shine za ka danna website ɗin, to zai kawo ka page kamar haka. Akwai fina-finai da yawa ga sunan. Duk wanda kake so za ka je ka duba, kai ka tambaye mu password ta number wayar mu. Don kowane za ka ga number wayar mu nan ana. Kowane za ka yi mana magana ta WhatsApp don in ka kira mu da ƙyar ka same mu. To abinda za ka yi kawai in ka zo ciki, kawai sai ka yi search Ɗan Mutuwa. Kai search daidai, sai mu search. To duk da dai bai kawo mana ba, bara mu cire capital letter ɗin Ɗan Mutuwa. To bara mu yi searching kawai iya ɗan haka ne, ko dan yana kusa ne. Dan fim yana ɗan kusa dole sai dai ka nemo shi. Idan kai haka, to kun ga ma fim ɗin nan ba ma sai mun je mun yi searching. Idan yana kusa sai dai yana can nesa ne haka. Misali yanzu ga Bakaki, bara mu zo mu searching Bakaki, ko zai fito? Na san Bakaki ɗin nan zai fito. Bakaki, duk mai son shi ma zai iya magana mu samu password. To shi ma kun ga ba zai ma fito ɗin ba. Wanda suke saman nan ne ba sa fito. To nan kawai kuma ɓata muku lokaci, za ku zo wajen password ɗin nan, kawai za ku zo haka, sai ku rubuta ɗan DAN, sai ku zo ku rubuta @ sai ku zo ku rubuta 45. Insha Allah in dai ka sa wa password ɗin nan daidai, ka danna alamar download ɗin nan, zai kawo ka wani page. To sun ce ba mu saka daidai ba. Bara mu dawo baya mu ga kamuwa daidai. Ɗan @54. Bara mu danna mu ga. To sai yanzu muka sa daidai 54 ne a ƙarshe, ashe ba 45 ba. Yawwa, sai dan ka zaɓi email, ya danganta da browser da kake amfani. Kai ba lallai su kawo ma ka sa email ba, amma sun kawo ma ka saka, domin su yafi daɗin amfani. To nan kana da option biyu, za ka iya kallo a ciki gashi nan, kalla ka tare. Ina neman tarewa ba. Sannan za a iya kallon shi nan, sannan kuma za ka iya taɓa alamar ɗigo ukun nan ta sama haka. Sai ka zo ka danna alamar download. Insha Allah in dai ka danna, zai fara ma download, amma mu yanzu ba